na kuma dan sir dan Yarbawa Abuja. Dan neman karin bayani 090 16 924 809. Ai sauraro lafiya. Talakawa muna wahala, abinci akwai wahala, neman aiki shi ma wahala, neman lafiya akwai wahala, samun ilimi shi ma wahala, ga komai akwai tsada, garin kwaki har ma man gyada, ga manja har ma man gyada, nan da can akwai tsada, babu daɗi duk inda ka kada, tashin hankali kowa cikin damuwa, musamman jama'ar arewa, rana zafi ta ko'ina har inuwa, sai da lafiya ake jin daɗin rayuwa, zaman lafiya ya fi komai a rayuwa, shugabanni kuna kallon Najeriya, kidnapping ta ko'ina Najeriya, ga yara har ma da manya, damuwa ya mamaye Najeriya, abin tausayi ga 'yan Najeriya, ana zadda jinin jikinmu, ana kashe al'ummar mu, ana koko na dukiyoyinmu, don Allah a duba mu, sai Allah ya kare mu, ga tunatarwa gare ku shugabanni, alkawari kun dauka na san kun sani, ga jama'a sannan wahala kuma kun gani, me ke faruwa na san tabbas kun sani, ya Allah ka yaye mana sannani, talakawa mu ma mu sani, addu'a on saiful mumini, addu'a makamin mu'mini, mu daina zagin shugabanni, haka ne yake kawo sannani, kuna ina masu yada labari, labarin ƙarya sai mai yo barbari, duk labari ka tabbata kayo nazari, cutan kanmu muke yi da labari, masu yanar gizo dan Allah ku yo nazari, ni ne na kuma dan sir mai waka, da kaina na zo tabbata ba shakka, ku yi haƙuri babu